suna da suna Islamic Movement of Nigeria, wato ƙungiyar musulunci ta Nigeria, amma ba ƙungiyar musulunci ba ce, 'yan siyasa ne. Al-Zakzaki mulki yake so, ya cire rawani ya zo ya nemi ƙuri'a kamar mu yaƙi, ana ɓoyewa bayan addini ana cewa Islamic Movement. So ina so ku rika bincikawa, a tambaye su ba su da Kirista a cikin ƙungiyarsu, za su gaya muku suna da Kirista. To ya za a yi a ce wannan ƙungiya ta musulunci ce? So 'yan Shi'a daban, mutanen Al-Zakzaki daban, ƙila wasu cikin mutanen Al-Zakzaki 'yan Shi'a ne, amma ba na son a rika ɗauka kamar gwamnatin jihar Kaduna ko gwamnatin Najeriya tana da matsala da 'yan Shi'a, don babu matsala da su. Ba wanda a Najeriya aka hana shi addininsa, kuma babu wanda aka ce ma sai ya yi addini. In ma ka fito ka ce ma baka yarda akwai Allah ba, kana da dama ka zauna a Najeriya kai abin da kake so. Amma haka bai baka dama ka ce kai baka yarda shugaba Buhari shine shugaban Najeriya ba, baka yarda da tsarin mulkin Najeriya ba, ba za ka yi katin zaɓe ba, ba za ka jefa ƙuri'a ba domin tsarin mulkin Najeriya na kafirci ne, ba za ka bi dokan Najeriya ba, kuma ku rufe hanya, a hana mutane sakewa, a je makarantu a kwana, idan suna wani taron su ce ba wanda zai wuce. Akwai gwamnan jihar Kaduna da ya je gyalle su, unguwan da Al-Zakzaki ke, suka ce sai ya sauka ba zai wuce ba, sai ya sauka a ƙasa ya taka. To haka suke, sun yi shekara 30 da wani abu suna karya doka a ƙasar nan, suna abin da suka ga dama, ba wanda ya maganin su. Sai da suka je suka rufe hanya suka ce hafsoshi na sojojin Najeriya gaba ɗaya ba zai wuce ba. Hanyar nan ba su suka gina ta ba, hanyar gwamnati ce. Gwamnatin nan sun ce ba su yarda da ita ba, gwamnatin Iran suka yarda da. Shugaban ƙasar nan ba su ce sun yarda da shi ba. Ni da nike gwamnan Kaduna sun ce ni ba gwamna ba ne, suna da gwamnan su. Kowane jiha a Najeriya suna da nasu gwamnan, suna da local government chairman ɗinsu. Ba su yarda da wani tsari na mulkin Najeriya ba. To wane gwamnati ne za ta zauna da tana kallon irin wayannan mutane ba ta ɗauki matakai ba? Gwamnatocin baya sun bar su suna abin da suka ga dama, sun yi ƙarfi, sun ɗauka cewa sun fi ƙarfin kowa. Mu ba za mu yarda da wannan ba. Da suka tono sojoji suka kai musu farmaki, an kashe mutane wurin 300 da wani abu. Mu ne, gwamnati ne ta ɗauki nauyin binne su da yi musu sallah da sauransu. Kuma shi Al-Zakzaki sojoji suka kama shi, aka riƙe shi. Mun yi wurin shekara 2 kenan muna binciken tarihin abubuwan da ya yi shekara da shekaru. An gama bincike kuma mun gurfanar da shi gaban kotu a nan Kaduna, kuma ana nan ana tuhumar shi. Saboda haka riƙe shi da aka yi, kotu ce ta ce a riƙe shi, ba wai ana riƙe da shi bane babu hujja. Kuma laifuffukan da ake tuhumar shi da shi akwai kisan kai, akwai abduction na yara, a kamo yara a kawo su gidan shi, a training ɗinsu su zama bodyguards ɗin shi, da laifuffuka da yawa, da rufe hanya na gwamnati, da matsa ma al'umma da sauransu. Laifuffukan da yake nan kuma muna riƙe da shi, kuma za a hukunta shi. Kuma duk abin da alƙalai suka ce, in sun ce bai yi wani laifi ba za mu sake shi, idan sun ce ya yi laifi za a bi duk abin da alƙalai suka ce. Saboda haka ina son sake nanata cewa gwamnatin jihar Kaduna ba ta da matsala da 'yan Shi'a. A nan garin akwai ƙungiyar Shi'a wanda Sheikh Hamza Lawal yake shugabanta, wanda ba su kawo tashin hankali, addinin su kawai suke yi, ba ruwansu da kowa, kuma ba su ce su ba su yarda da Najeriya ba, ba su ce su ba za su bi dokokin jihar Kaduna ba. Amma su mutanen Al-Zakzaki su ba su yarda da Najeriya ba, kuma ba za su bi dokokin jiha ba. Shi yasa a nan jihar muka ɗauki matakai, muka yi doka, muka ce ba mu yarda ma su zama suna wani abu a jihar Kaduna. Shi yasa za ka ga sun komar da rikice-rikicensu Abuja, because duk wanda ya fito ya ce shi dan kungiyar Al-Zakzaki ne a jihar Kaduna, za mu kama shi mu kai shi gaban alkali shekara 7 kurkuku. Haka muka yi maganin su.
kuma ni abin da nake so al'umma su gane shine ƙungiyar da zaki babu wani magana addini ciki. Mulki suke so, juyin mulki suke so su kawo a Najeriya irin yadda Ayatollah Khomeini yayi a Iran. Wayanda ba su san haka ba ya kamata su sani. Mutanen da suna zaune suna amfani da hanyoyin da gwamnati ta gina, ba su biyan haraji, ba su yadda da tsarin mulki ba su yadda da kowa ba, suna ganin su gwamnati ce cikin gwamnatin Najeriya. Babu wata gwamnati da za ta yadda, sai dai sun gwamnati na baya wanda suka basu suna wannan. Shugaba Buhari ba zai yadda ba, ni kuma a nan jihar ba zan yadda ba. Kuma muna nan muna bin doka ne, mun kama shi kuma ana hukunta shi. Saboda haka abin da ya faru kenan, kuma idan Allah ya yarda ana nan ana